Allah sarki karshen ta dan nayi gargadi akan yan kasana cutan su ake yi. Na fito na fadi shine kuke tayi dani, shine kuke tayi dani, kuna ta tece kuce yai ni ban gane ba, nace ni ban gane ba. Sai me yai sai me mun fadi mun kara yau zan gamu da ku, ina gamu da ku zan fille kanku ne ban bukatan ku a cikin kasa na malam. Yai na dawo ni ne Jamilu Yabo na kowa ni ne, yai kowa nawa ne, kai mai mulki ne kasa na Niger. Zan kashe ka in yanka ka in taka ka ba a komai cikin kasa na. Yai kasa na Niger, kasa na Niger, gidana na Niger. Yai kun samun ciwo cikin zuciyata, kun hana ni in fadi, kuna so kun hana ni in fadi, kun azamin doka ba ta yiwuwa, yai ba ta yiwuwa. Yai in ka ce kai mai hankali ne malam, yai za a tafi a barka baya. Yai shine na fito yau zan yi bayani, kai ne zan fadi yau. Yai na zo da zafi ba filezidan kake ba, ba filezidan kake ba. Yai ko shugaban kasan Amerika kake, yau zan fito da kai na yi yaki da kai kuma zan ci nasara ne. Yai saboda talaka aka taba, na wune aka taba, zan yi da kai. Yai zan yi da kai, na ce ni zan yi da kai, zan yi da kai. Sai me zan yi da kai. Allah sarki an taba min zuciya na, zan yi da kai.